kayi ma a yi juyin mulkin ga sai salle bukata tun sannan ma mun yi Allah waɗanda mulkin nan. Yau usula wadda aka ce ma shart da ta mamaye kundin tsarin mulki ta cika shekara daya, kuma kowa daya daga cikin kungiyoyin horon hula da sunan kungiyar sai da bukata da kuka je a wannan zaman cikin shekara daya, me za a rike a cikin wannan usular kuma wani ci gaba za a ci an samu tsawon shekara daya? Abin da ke so mutane su gane dai, Niger na kin sabon tahiya, kin sabon tahiyar Niger na shi ake kema refondation. Cikin refondation kin ga gaskiya mun samu abubuwa da yawa tukuna da incin kanmu. Kanmu manke tun lokacin da aka yi juyin mulki kahin ma a yi shartikin Niger ya ke ya shiga cikin wani tsarin menene da mun san da ko dai class ne, in likitoci ne, in makarantu ne, abin da duk Niger zai yi bai da izini na kanshi in ba gaya ma kasashen France, Jamus ko Etats-Unis. Halanta ma ko entreprise kin nasu suke nan ga ko jangali ba su biya, balle ma ka gaya musu da aikin ga da suke bai yi ba su canza, kaga ko an samu ci gaba. In ka duba bisa kan harkar lakwal ko lahiyar mutane da Niger kanshi shine ke kirkira dokokin nashi, ba abinda turawa suka so ba. Yanzu ranga kana gani Niger an samu ci gaba. Sabon tsaye ga dole sai da matasa, ya kamata matasa a sa su aiki. Zaman banzan ya isa haka nan. Da a zamanin kunke mun san da akwai samariya, ba mu ce samariya na ya kara ba, a'a annama ya kamata matasa a dauke su a gwada musu abin da ya kamata su yi. Ai wannan kuma akwai shi ai kasan gana muna da girma, akwai abubuwa da yawa ana aikin matasan nan ake musu kowa ga yadda kamata yi. Kamu yi nisa kamar da ne a kauye ko yanzu ma yara in sun tashi akwai wani shekaru sake ma bismillah mutai gona a guda ma nan ga ya kamata ka noma wurin ga zuwa na abinda muka tambaye su kenan, ba su sake ma yara kudi. Wannan ya kamata a rage ki, a bar sake ma yara kudi. Cikin tafiya ga namu ya kamata a shawo hankalinmu mu matasa, a gaya mu menene kasa, a gaya mu menene kasa ke shira ga mu, amma ba irin wangar muke gani da ke horo ba, a taka bai dace ba. Kai mamba na cikin kungiyar CCLD bukata, kuma CCLD bukata na ɗaya daga cikin kungiyar sun ka taka rawar a zo a gani na ganin cewa an kafa wannan tahiya ta CNSP tun harko har zuwa yanzu. Ya aka yi babu wani jigo a cikin wannan tahiyar na ɗaya daga cikin na CCLD bukatar? Ana iya cewa ku ne ba ku son wurare ko mukammai ko ku a'a lokacin da abai za a dama da ku ba? Kayi ma a yi juyin mulkin ga sai salle bukata kowa muna tunanin da kyau da bai yarda ma da tsohon mulkin, tunda mun san yadda aka yi zaben, mun san kakanin mutane aka yi zaben nan, tun sannan ma mun yi Allah waɗanda mulkin nan mun yi jarjeniya juska ran da aka yi kudi takin nan. Ran nan mun ji daɗi, mun taba musu, muke musu alhamdulillah. Da mun so 'yan Niger su yi sabon yadda ya kamata, annama in ka diba mutane sun bi ra'ayinsu sun kawo
mutumin da suke so. Don ka wannan kuma mun ke to mu dai gaskiya ba mu yarda ba, kuma kuma ra'ayinmu ne ba mu ke mu koya tilasta ya yarda da mu aka yi duk taron da ka sani tun brigade de veille da aka hara, parce que brigade de veille aka hara can bisa rond-point har sitin kin da aka yi can escadrille kawai ina gani wata 2 zuwa 3 da mu aka yi, kuma har yanzu kuma ba mu da baya ba, muna ciki refondation kinga muna ciki yau, muna ciki gobe. A cikin sharuɗan wannan usula da sharti'in akwai batun kafa majalisa tattauna ko kuma majalisa tuntuɓa da CCRD wadda a yanzu ana cewa ayyukan da suka rata a kanta tana ci gaba da yin su kamar yadda ya kamata. Cikin tahiyyar dai abin da ke so mutane su gane da akwai wasu maganganu da yawa da muka shirya da aka sa bisa takarda da ake kema sharcin kuma abun da aka ke mai shart constitutionnel, kenan shart ne amma mutan constitution ne, kenan karhi biyu gare. Constitution kin nan akwai wani sassuruka da aka yi tsari da yawa, akwai dabara na farko dai akwai presidentin yanzu mun san da kyani president de la republique ne, akwai kuma conseil national pour la souveraineté da shi ma yana cikin har yanzu cikin tsarin, akwai cour d'etat, an kawo cour d'etat, akwai observatoire national na communication kin shi an sa shi, akwai kuma observatoire de liberté et de liberté fondamentale, wannan har yanzu ba a sa shi tukuna. Kenan an duba duk maganganun da aka yi in an diba kaman guda ne ba a sa shi ne observatoire na droit de l'homme, shi ne yanzu yana yi wa yalla nan zuwa gaba ana sa shi.